Kowa ya rubuta? Eh. To, zan sake rubuta muku wasu. Kai, waye ya fita nan? Waye ya fito? Yau ƙarya ta ƙare. Me sana'a ne yayi? Tsaya. Kan me zan tsaya wallahi sai na faɗi gaskiya. A'a. Na tuna har da bosho ma. Muna fata ƙare. Kamar da dau. Kar kai min hauka. Ai kai mutumi na ne. Wannan biyu? Ku fito. No.